Allah ya karɓi aikin malam. Malam, na kasance lokacin da bani da komai ina matashi, ina cutar jama'a a online business. Ina damfarar su don na samu kuɗin biya wa kaina bukata a matsayina na matashi. Sai kuma gashi yanzu na yi kuɗi, kuma cutar da na yi wa mutane tana damuna. Ina so in biya su abin da na cuce su, amma ban san inda zan same su da biya su ba. Malam, don Allah, da akwai yadda zan yi na biya su haƙƙinsu ta wata hanya? A sha lafiya. To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode da addu'a. Na uku, tambaya da kai, gabanin tambaya din ina taya ka murna da tun kana raye a duniya ka gane kuskure da kai da laifi da kai da zunubi da ka ɗiba kake nema ka kubuta, abun a taya ka murna ne. Don wani yana zaune yanzu ƙarin zunuban yake ƙarawa, wani yana nan ya damfaruwa ne, ya je ƙasa kaza ya yi damfara, ya je kaza ya yi damfara, kuma in ya samu dama ma ƙara damfara zai yi. To amma kai a yanzu ka riga ka ja layi, sannan kana nema ka kubuta daga haƙƙin wasu da ka ɗauka. Hani allak, bil haƙiƙa ya kai a yi congratulating ɗinka. Gaba na ƙarshe tambaya da kai, ibn al-qayyim al-jauziya rahmatullahi alai cikin zadul ma'ad nasa a volume na 5 namba na 690 ya yi bayanin kubuta daga haƙƙin da mutum ya ɗauka wanda yake ba nasa ba. Akwai hadisai da dama da ake dogara da su wanda akai ya gina fatawa din. Daga cikin hadisai sanannu wanda kusan duk ɗalibin ilimi ya sani, akwai hadisi na Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, wanda fiyayyen halitta sallallahu suke cewa man kanat indahu mazlima li akhihi, duk wanda yake da wani abin da ya zalunci dan uwansa na mutunci ne ko na dukiya ne, ya yi ƙoƙarin kubuta min ƙabali ayyati yawmul la dirham wala dinar. Hadisi ne na Bukhari, hadisi na 2446. Ya ce duk wanda yake da wani haƙƙin ɗan uwansa da ya ɗauka to ya yi ƙoƙarin kubuta tun gabanin ranar da babu dirhami babu dinari da zai biya, wato tun gabanin ranar da babu naira, babu riyal, babu dala, babu sterling pound. A ranar in akwai ayyuka na alkhairi sai a ɗauka a biya bashi, in babu kuma sai a ɗauki zunuban mutane a ɗora masa. Wannan yake bayyana mana cewa alkhairi ne abin da kai niyan yi, Allah ya taimake ka. Hanyoyin da ake kubuta shine waɗanda ka riga ka san abin da ka zalunce su, tun da online kake sai ka bi rekod ɗinka online. Duk mutumin da ka ha'inta sai ka ɗauki haƙƙinsa kwatankwacin wannan sai ka mayar masa. In ta hanyar online ya dace ka nemi nambansa ko ka yi kontaktin sai ka yi. Wanda ya gagara ko ya rasu sai ka nemi magadansa sai ka ba su abin da ka zalunce shi. Wanda wannan ya zama baka samu ba, a magana mafi inganci shine sai ka yi aikin alkhairi da wannan kuɗi ɗin, da fatan in ya cancanta a wurin Allah, Allah zai kai ladan gare shi. So wannan ka'ida dai kai dole ka rabu da kuɗin. Shaykhul Islam rahimahullah, malamin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, yana ƙara da cewa a shine ga inda rudani ya faru, ka san wani bangaren dukiyan halal ne, wani bangare haram ne, kuma ba ka da bayanin yadda za ka san percentage nawa ne, balle kai hukunci da kaza naka ne kaza ba naka ba. So dukkan waɗannan al'amura suna da muhimmanci, kuma duk mai imani da ya san ya kamata, babu mutumin da zai kuskura ya gamu da Allah da kwabo ɗaya na haramun a kansa. Duk wanda ya san girman Allah, ya san jarrabawa da ke cikin filin kiyama, wallahi al'adun babu wanda zai yi alkafura ya tafi filin kiyama da haƙƙin kwabo ɗaya ba nasa ba a kansa. Duk wani abu a duniya ne, kuma hatsarin fashi ne duk abin da mutum ya tara nan daga ya rasu a duniya ya riga ya ƙare, bayi da wani abu. Likkafa ni ko bai da aljihu, likkafa ni bai da me? Arama ka taba gani ɗinka likkafa ni da aljihu? Likkafa ni bai da aljihu. Kabari bayi da store, barzaku da kiyama babu saving account, babu current account. To me saura?
sannan duk maganan gina gida, sayan mota, cin abinci mai daɗi, wai kai aiki da kuɗinka kana rasuwa fa duk ya ƙare. A barzaku ko a ciyar da mutumin ƙwarai abincin aljanna, ko shaidani a rika bashi abincin wuta. A aljanna ko a lahira ba mai gina gida, dan aljanna Allah ne yake gina masa, yan wuta an tada musu gidansu. So babu wani abin da mutum zai je lahira ya buƙaci kwabo ɗaya da shi. Kuma tun a duniya ita dukiya ta halal ma abin da fa ka ciyar shine naka, abin da ka rike kuma menene ba naka bane, ko da na halal ne to na magada ne. Abin da ka rike shine wanda zai kare, abin da kai don Allah shine wanda Allah ta'ala zai maka aiki da shi gobe kiyama, ko da abu na halal ne. Mu kiyaye wannan iya da matukar muhimmanci. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.